ku yi subscribe a tashar DJ Nice TV sannan ku danna mai alamar ƙararrawa. Mun gode. Yauwa, yau interview din ma kan gasar rawa za mu yi ta. Sarki Ishak Kano, ina so ka nuna wa masoyanka yau kalar rawar da ka shigo musu da ita. Ki da adalcin ki su ne suka ja ra'ayina. Gaskiya ne Sarki Ishak, ka samu 85 a cikin 100. Bari rubuta maka. Okay, Prince Alam Zango, ina so ka nuna wa masoyanka yau kalar rawar da ka shigo musu ita a cikin wannan shekarar. Sai da kai na gidana ka samu 98 a cikin 100. Bari rubuta maka. Sani Ahmad mu je zuwa. An tashi lafiya sarkin hada gulma. Sarkin hada gulma. Dan na interview da kai. Ko da yake laifi na ne ma da na interview da kai. Daga yau ba zan ƙara yi da kai ba wallahi. 0%. Garzali Biko. Mai sona ke ce wacce nake rayi. In kina gefe na ban san na gama. Ka samu 99. Hamisu Breka. Tsarin zubin ki daidai ne ya kama zuciya ta ne na jin kamar mafarki ne. Wallahi ba wani mafarki gaske ne. Kawai dai ka gode wa Allah DJ na saya interview da kai. Lamba raina ke ce lamba. Lamba. Ka samu 90 a cikin 100. Me nake gani haka? Da ka tara mata akan wokuna ta dansewa. Shi yasa muka samu matsala. Ni fa ka san interview na mai tsafta nake. Ni ba harkar ka nake shiga ba. Ka Musa mai sana'a. Kawai alfa wannan shafin. Yau wani kana rawa ka shigo da masoyanka. Papa ti we dey no be go be yo. Oya ka to dey we go na one bolo.